roko baya da amfani. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dukkan wanda ya roki mutane yana da cin safe, yana da cin yamma, garwashin wutar jahannama yake karba. Dan haka ya rage nashi ko ya karba da yawa ko kadan. Mubaya'a annabi zai da mutane sai ce zan yi mubaya'a da kai bisa ga musulunci. Sahabi ya ce eh na yadda zan yi musulunci, ba zan bauta kowa ba sai Allah. Yace ko kar ka roki kowa komai? Yace eh ba zan roki kowa komai ba. Har zai tafi annabi ya kirawo shi yace ai karba musuluncin sa. Manzo Allah ce mutum ba zai gushe ba yana roko sai ya tashi ranar tashin kiyama fuskar sa kwarangwal ba tsokan nama ko daya. Haka mabarata da yan maula za su samu kansu a ciki. Ka san akwai masu bara da kokon bara, akwai masu maula da motar shi da komai har da mashin din shi kullun zai kare hula, amma maula zai yana ofishin wancan commissioner, gidan wancan minister, falon wancan wane ne, yana government house, yana ofishin wane ne, maula.